kadir mai haƙuri da laifina in baye ya te bayayin ketina ina da ai haɗuwa da mai gidana manzan Allah mai haska ga kalbina Assalamu kai salami da sanatu kun imani matsayin rikan kare ni da ya hau dukan muqami ya kokar rikan zalumi ma'suni makrumi zabin Allah a cikin duka zamun da ya Annabi Muhammadu
النبي محمد كينين في إله كيك بيّن فا يوبي ودك جاهو يا رسول الله كربت إدي إله زوناك نيما الله يغاني قولا يا حبيب الله يا رسول الله منزل الله كينك قولا نيسان كتنا دمدين كنزتنا نفرت فارس دويا إذن كأولا كابن إيدا كازن بكلنا kabani kuda ushinna kangwanina farhan farhan ismail titita ranar zuwar sarkin dukan halitta a gidan shosani baban walidin abudinta muke sururi karke mu ya gwani na ya habiballah ya rasulullah manzan allah kai nake kauna kuma kiris na sare gane mana tunda nore aikin ya furta na jore so ina kana harare ya dangonan nan na rore akina da gari gari akin yau shi zaya kare maya matan sun ka tare ni mai lokaci kurare dole anan zan rufe kyaure kana anan zan bude kyaure sirka bai salin turare da salate zani kare manzan Allah kai ne abun mubina manzan Allah kai ne abun mubina يا حبيب الله يا رسول الله